Barkanku da yau za mu kawo muku ci gaban labarin Aisha. Ya ce ma direban ina buƙatar sanin labarinta, wace ce ita, a ina take, daga ina take, ya ce mai ba damuwa. Bayan ya dawo gida yana tsaye, yana ɗan shan shayin shi sai daga direban ya zo. Ya same shi. Ka samo min labarinta? Ya ce ranka ya daɗe. Sunanta Aisha Kabiru. Tana zaune da mahaifinta a gidan tare da matar babanta. Matar babanta ba ta son ta, tana azabtar da ita, tana shan wahala yarinyar. Burinta shine ta ci gaba da karatu, amma ta daƙile mata wannan ta hana ta. Ya ce duka wannan ƙanƙanuwar yarinya take fama da wannan abu? Ya ce ranka ya daɗe. Ya ce to ba damuwa, ka ci gaba da bibiyarta, amma kar ka bari ta gane cewa kana bibiyar labarinta. Kana bibiyanta ne. Ya ce ba damuwa ranka ya daɗe, insha Allah za a yi haka. Ya ce to ba damuwa, sai an jima. Ya ce na gode. Aisha tana zaune sai ga tana aiki, tana share-share a gida sai ga Maryam za ta tafi makaranta. Ta ce mata wasu za su tafi makaranta, wasu kuma sai aikin bauta a gida. Bata ce mata komai ba. Ta fito ta wuce. Mahaifinta ya kira ta. Ta ce na'am baba. Ya ce zo nan Aisha. Ya ce ki ci gaba da haƙuri, wata rana sai labari. Duk mai haƙuri wata rana zai ci nasara a rayuwarsa. Ta ce haka ne baba. Yana cikin mata nasiha sai ga baba Laure ta kwala mata kira. Aisha kina ina ne? Ta ce mata gani mama. To maza ga kwandon nan ki je kasuwa ki yo min cefane. Ta ce mata to. Bayan ta fito sai ta haɗu da aminiyar ta Fatima. Ta ce mata Aisha zan zo gidanku sai ga kin fito. Ta ce an aike ni ne. Ta ce mata Aisha me yasa kwana biyu baki zuwa gidanmu? Ta ce ba ni da lokaci ne kuma ba a bari na in fita. Ta ce mata to mu je in raka ki kasuwa. Suna cikin tafiya suna hirar rayuwa. Aisha ki yi haƙuri, duk wannan abin da yake faruwa da ke zai wuce wata rana. Sai Aisha ta ji an kwala mata kira. Tana juyawa sai ta ga wannan makawan da ta taba taimaka ta tsallakar da shi titi kasuwa. Yana mata godiya, yana sa mata albarka, yana mata fatan alkhairi a rayuwanta. Ta ce na gode baba. Sai ga wannan dai mai bakar mota dai ya zo wucewa. Nan ma ya kuma ganinta da baban. Ya ce duk dai wannan yarinyar dai ba damuwa, ka ci gaba da luran man da ita. Za mu haɗu da ita amma ba yanzu ba. Yana ta murnan halayenta. Ya ce ta yi ƙanƙanuwa amma da wannan shan wahalar da take yi. Fatima sun shigo cikin kasuwa suka ce mu yi sauri mu yi cefanenmu kar mama Laura ta zo da famar miki faɗa. Sai ga wani bawan Allah ya tsaya yana ta kallanta. Sai abokin shi ya ce Yusuf wai me kake kallo ne haka? Ya ce kai subhanallah, kaga wata kyakkyawar yarinya a can gurin? Ya ce ka san ta ne? Ya ce a'a ban san ta ba. Ya ce to. Ya ce ban san ta ba amma yau zan san ta. Yarinyar ta tafi da imani na. Su dai suna ta cefanen su, ba su ma lura da wani a gaban su ba. Sai gashi ya iso garin su. Ya ce salamu alaikum. Aisha ta ce wa alaikum salam. Ya ce dan Allah ko zan iya sanin sunanki? Ta ce to sunana Aisha. Amma me ya faru bawan Allah? Sai ce ba komai. Dan Allah ko zan iya sanin a ina kike? Unguwanku? Ta yi jim kaɗan tana tunani. Ta ce ba komai, gidanmu yana gangare bayan tsohuwar rijiya kusa da bishiyar nim. Ya ce to na gode, za ki gani insha Allah zan zo gida. Fatima ta ce amma dan Allah bawan Allah in ka zo gidansu duk abin da ka gani kar kai mamaki. Sai ya ce me yasa kika ce haka? Ta ce babu komai, in ka zo za ka gani. Aisha ta ce Fatima ya kamata mu wuce fa kar mu lati na yi laifi. Kin san halin mama Laure. Ta ce ba damuwa. Ya ce to sai na zo. To wannan dai na san ba wancan bakon mu ne na mota ba. Wannan kuma sunan shi Yusuf. Ko da me ya zo? Ko mama Laure za ta bar shi ya tsaya tare da Aisha? Sai kun biyo mu cikin labarin za mu tantance.